kyauta ce, kyauta ce. Lokaci ya kawo mu, kyauta ce, yau rafana kuma ya ba mu, ta daban ce, nuna da na hasken addini, babban suna ne. Ya lau bin gode maka, mai komai, kyautar da kai mana ka kara, ka yi mai karyar ka sata kan yaro, karatun mai tsare ci tarin mai shari'a, shidan karya fara mai nura dina da kyakkyawa ne, ba shakka ɗan fari da kyawun suna ne, ya sauka juma'a ko babbar rana ne, ta haihuwarka dole ne a gona wajibi ne, na yi maka waka. Raya shi, kare shi, Allah raba shi, sanya shi, ya zama hafizi ne, mai jan kai ne. Dole ne nima na yi murna fili da zuci, kuma in godewa Allah. Kowane hali ka bani Ramlat, ka ban Humaira, ka cire kunci duk da su kuma kai mana ƙari. Da Rumaisa yanzu ga hasken addini, fassarar shi da Hausa, godiya kuma sarki Allah. Faro ƙona ka tsare shi, ka ɗaga shi, addinin shi da ƙasar shi, tare shi da gare shi, ɗan uwan shi masoya gun shi, ilimin shi, halin shi, karamin shi zuwa girman shi, farkon shi, ƙarshen shi, kowa ya alfaharin shi, shi ne roƙona. Farin cikin kuraba ne a zuciyar mu samu data makar da dubu, a rufa tunamu ka zuwa rana mai tsada, kariyar mai sammu da na zo na ɗan taya murna ne ga abokinmu, auta amini ne a gurina, san ba a jan kanmu, hamdan kasiran jallalla, komai ka ba mu, kyauta ta rufa dan baba, raya shi karibu, ya siniyo ne zan furta, alasa albarka. Albarka na gode. Iyaye gunka hakika dole in sanyo, Zulaihat, Wasila, Sadiya ma dole in sanyo, Malika, Sahura, Rahama a gabanta in sanyo, Aisha autar mata ce, Fari da Khadija in sanyo, Ramlat wani gare shi kakanni ne, Hajjaji da ke zan karkar baiti in ban kwana, godiya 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 godiya.